ni kawai abu biyu nake so dan Allah ka gaya musu, in sun isa su fassarar suratul tauba da suratul anfali, yazo ya tafsirin tauba da anfali in ya isa. Tauba da anfali ba za su taba fassaruwa ba sai da hadisai, ba kuma sai tauba da anfali ba, duk wata aya da take da sababin nuzul to wallahi ba za ta fassaru maka ba in babu sababin nuzul din. Yanzu ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya kai wannan annabi dan me kake haramta abin da Allah ya halatta maka? To me abin da annabin ya haramta, me abin da Allah ya halatta masa ya haramta? To da sai ka koma hadisi, ba inda Qur'ani ya faɗi ga abin da aka halatta shi kuma annabi ya haramta. Domin in ka ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna shi ake nufi, to nan ba maganan matan ake nufi ba, a'a wani abu ne daban ba mata ba. Domin an ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajika, ashe ba matan ake nufi ba. To menene wannan abin da annabi yake haramta wa kansa dan neman yaddar matansa, me shi? To sannan Allah ya ce wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, tuna yayin da annabi yayi sirri da wata daga cikin matansa ya gaya mata wani labari, to wace ce daga cikin matan kuma me labarin da aka gaya mata? In ku an zo wajen in ba za a ba hadisi ba wallahi sai dai ai shiga kuttun kadangare ai sauri a fita. Kuma shi yasa ai bai isa ya fito nan irin nan majalisi ya ce zai wannan shirman ba, a ɗaki yake a studio, amma nan timbelan da wannan haukar ya fito ya yi ta a taron mutane ya gani mana. A yi tambaya kaga yadda zai hau gumi kamar ya haɗi kunama, wallahi bai isa ba. Da haka ya kamata mu gane shiririta ita ake a ɗaki, amma shi ilimi fitowa ake gaban mutane. Annabi a gaban mutane ta isar da sako, kuma ane masa tambaya Allah yana amsawa, yas'alunaka wa yas'alunaka yas'alunaka wa yas'alunaka. Amma sai kaga in tambaya ce in an rubutu an ce wai kaza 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 sai kwalangwaso ya wayo sai ya wuce, babu amsa, babu amsa. Mutum ne wai mace tana idda bata gama idda ba kuma ya sadu da ita, to ina amsa a Qur'ani? Wallahi da kansa Allah ya matsu bakin sa yace to malamai, yace wai malamai sun ce, ashe dai akwai maganar malamai kenan. Akwai maganar malamai ta annabi ce babu. Wannan ba karamar asara bace da tabewa. Allah ya samu dace. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta.